kuma da zauna na kuma mai da abokan ango aha yawa aha an ware wanda za su zauna a nan ba an ware wanda za su zauna a nan ko an biya ba yayi a saurara Allah ya riga ya kawo amarya da ango mune muku lalle kuma mune muku barka da zuwa yau ranar ku ce babbar rana ranar da kuke alfahari ta zo ta yi blocking ne shi sa zan sorry fara saka amarya na maraƙin jin buki sai waye na biyu sai cima yola sai waye sai bikisu shema sai zifiriti an sha kyau ko habba ana magana ma amma an yi wajen da ci wahala ne da kin mai da cin da jamar da kin wajen ba to kuma ya ka gano wannan bibi wannan ka saba da kuma ni saboda ya karkare da ke gidan wannan da ke gidan to waya ta ba halo aka mutu ta zafa lafiya kalau ina cikin dishi zan kira ka to ina ta to ya haka ganin sauri har za ka zubar da abinci me dan na daga maka waya daga zan yi cin da ka gida inda daga kai baka saka da wai me a cikin waya ne ba ka san ba wai me yasa duk sanda nazo daga waya ka baka san Okay. Ne kusa. A kwantar da hankalin ka bai shi ya fito da shi ne. ko mun zaka ta da zigara ne kuwa Na taba yi a su makamashi amma sai abin ya zama matsala. Wallahi wasu yara wasu suka dinga ce iyayen sai sun sha. Yasa ka duk irin wannan abu a fili ba na. sabai kamar ta kamar Barki ta yi bidi. a mai gadi da raka ce za ka yi kiso ba zai ya za a yi Ka ce me? mai gadi da raka ce sai ka yi kiso Me gadi ko mai gadi ne wallahi da raka ce sai ya yi kiso ko da raka yes